أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتلوا عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد اصناما فنظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم اذ تدعون او ينفعونكم او يضرون قالوا بل وجدنا اباءنا كذلك يفعلون قال افرايتم ما كنتم تعبدون انتم واباؤكم الاقدمون فإنه معدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين واذا مردت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي اطمع ان يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الاخرين واجعل لي من ورثه جنه النعيم واغفر لابي انه كان من الظالمين قال ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم وازلفت الجنه للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم اين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم او ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود ابليس اجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله ان كنا لفي ضلال مبين اذ نسويكم برب العالمين وما اضلنا الا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. بارك الله فيك، أحسنت وأحسن الله إليك. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين وتابعين لهم باحسان الى يوم الدين اما بعد ala tigayo ndo faré makha salén palé lenki alkhamsa sabanpana abéti toumoundi ijira woudjouné komow nakhati tan nakhati ado sino kragi ayoguemé janvier tamoundo ségou siné woujounou fili tan piliro sino nakhati whora hana gnilé kate méy ti Allah funnan jiragen da kata kisa bisani ne a da O na ayi la'in katasoni gankan ne, wallon ya subhanahu wa ta'ala aganna gana ayi la'in Kho na Allah mai gamulla suratu ta shu'ara la'in أَدْكُبُوا اللقدالي واتلو عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين كان خيسا في خيفر في اللندي قِيسَ خيفر كوبني خيسا كسورة Akwai fana bai go dange ken sayyidna Musa, alayhi salam, Ado firawunan kesa. yo eh, Bira mba ga duguta Musa kesa da sayyidna Ibrahim kesa batun dai? A eh, sayyidna Ibrahim kesa, o gana gire wurin Sayidina Nuhu, alayhi salam, wurin nuh yo nuh ha a yanda Sayidina Ibrahim ana kane buru yo ha man nañ si gi a gada na ibrahim a gada ya xiisam ba tundu na musa taban seyid na musa o da a sababu ko tuwano ngare sababu be ko nante man nañ si gi a gada fina ya yo wa waxati a dimma ken ta xoru ko nante tuwano nte ken ni ari makkan ko nya jaabi ari makkan ko nya jaabi gati kunta tongondini ma eh, faare nga na kawa fina yarti kawa fini be be me ga dikini Musa yi fi hara kumi a nan le, a rai makankun yajjabi. Yohayyare, Said na eh, Ibrahim, ake san gabati da Musa ke say, sagarin nuhuka ne, yohakin uh, ne, tuwanon te, uh, Said na Ibrahimus saro, uh, aron makankuku ta sha buhun yi na ha, gimana kaworan nan kawo ne na kawo kawo funbe ga kuma na beti ba a wurin kawo gari na nya sassa,sai iya ibrahim saro inyi munonin ya bata inyi solon ya sakunigar bata e kuma ya nya sakuni gi ta ko ga aiko in e sumba na beti betimako ba ne ke beganyi sayi na ibrahim suro maka amina ya yi maka kuma kenne baané a filandi makkana ko ntiku ñig gijimuña katé katan i kumbëg ibrahima inati kunnaya killle iña dorono awa xaaga ha, sere ke be dorono sere ke be xaagata xa kun mbagayaay awa xata faye gellagañ munubatña kam xata xa hmm eh Ada da israun na kendo na kin ibrahim? Uh, makankoku Allah gada da ibrahim soro a gadi dugun da gami haliki na halikin yankan di kammakho khayfafonoku soron kammakom-mahamu ogarina a gara ke shi a sogarin nabila nu allara soron haliki iga mutumundi Nabi uh, nabila hud asuro Allah di halaki Nabi Allah salih wa hakada Nabi Allah lut arkusu suro halaki Yo ha sayi soro ama yang kandi kamma inama adi dugun ya ma manjang kota kem ka alla yang kandi kamma e e e, e kota khu kebe de ber nambar faare na en paro ida somu buran chu ta ha mesigi ke kenyeti yang kata. adi dugundi donc ayo sarauku filin e, isu, isu nan ne isunan kawarannan gafon nan hangu kawarannan gafon yana ba ken yana cigi subhanahu wa ta'ala agada gada e, sayyidna ibrahim kesa batun sayyidna said na musa kesa ken ni fomfalle makan kungati e, farin da su wasallam wadatattun wani tanga mangana kawafin nirti kawafin nukubi mai iga jikinin musa mai Allah da Musa kisalet khis, nanta awo kete kawa fi nyanchi kawa fi mpi nyanchi ki frawo ga motongo ndi ba khadu Musa kisampai ah Musa anagal le khefaru kuben Allah ga kawa fi ga benkine sai khefare no nga Allah ga kawa fi benkine na Musa baga ba Allah da kawa fi ni kabiya kine hakene se ki frawo no ga tongo ndi kawa fi mpi fe awa khaga munu batte kebe kamma Ibrahim suron khani kemi akamma Uh, sayi na ibrahim a dawa aga ga tahu kebe kama dawa tahu ala imali nadar ala imali lakil na hakili nya golinyo ala ma hakili langa kafu farin dawa n ka tahu ndenyi kenya kam donc a yau ko a kirin do annabi alayhi salatu wa salam a kirin a kirin moko a baba ibrahim a kirin de moko isi nu no moko bana i tahu ndenyi ala imali lakil kenya sigi agada gada na ibrahim A gada mbotundi na wara Nabila Nuhu kane, Ken be da Allah salatu salatu watsilo na Ibrahim? Ibrahim khibaran shiba ran makanko da makanku ku be ni, Ɗa igati na Ibrahim a killin kan ma, Ɗa tekun faba na yayi, a yi gardu jakin ta kake alkaɓa kebe agi xir na kat dinat ke be tawhid ed berenga qala le abihi ibrahim gati fabadanga wa qaumehi ada a soro maca abuduna xan ma ne xa bat yere yogoyitti daawa ana xir fana be ibrahim ga banguettay publicue ni soro nanga si kati soro nga na dawa mbaggan katiyi x tara fabeen do sorocuk kofmeere mpina o fabepiaabepia xiri fabengom donga nga falle ari na dawke baga sellanaleirah fabeanbdna nat ke stiphem kod tridenan xanma neɓat yalla ibrahim tatwaba iga kebe bataba ina ke a istifam suri

ken ka okay, ko kranga o okay, kranga o ga krangi woro gi batago o ku du mena munon ku danga batano gono to wono to ke ike digameni e faga wosua e faga do jakini e anga sankunta hon kama anga gol buran kama ni len wosunti ke ngakhade e ibrahima soro sana batano nyani ke yara gata fana zallu ke zalla mari khafu kunduwa

a yi sanuku hawaranna solonin ku sekuni ɲakokan sanuku mako kiyen kayi nakutu sanuku bata tun kunculu bawo zalla a kun win de kiyen awurien o ku kira n ka mun na ku da n ka ha kifin bata n kɔ gani da nka o kira n yi aure wa wurawun kayi nare ga sanu kaburu a kifin ladjumano awureno bata n kodumi ni ay a abidin. al o kufof nan ndaxa fongre nan ndaxa na léjemi do fo bat teng r eh, bétuye ñamanananoxo donc oku ciranga m non kudangk fna bttanogn donc fagadi gij muña kot qi katta lang coutee xogataragalang couteengkama anayle giji meng a kat tako xonte

angurun katay ma kenya fe khote gana rangurun katay to ragana yanka mangurun katay angana na famu rangun katanya akata kembeti fo ibrahim fay trini kenya qala hal yasma'unukum id tad'un ibrahim tidanga awa khagata khana munon nya bat soluku ben khay magadi soku ya la e wa khirna khanne mukuba hal yasma'unukum ya la yukhamukuba إذا تدعون برمي خجنا يخلي خجنا يجعون Angana su yă sai ka ta tsalluka wanda nan karu a turuwa nan, ba ya ga ta munon <muchos> ya foke banga bata, Angana ya ganguna na ya ganmu kwaɗi, yau Ibrahim ta yi sai ya ha mukuwa ba, aw gangunan hannu. A wuyanta fa’aunakon, man ka yala iwo nafanya na haɗan ba, ha gani na Manka, hagani batten takwani Yala yala wa taura takwani hakan ma ba, ba wani Allah botu yi an gama batu, a rikai farunkayi, an gama botu a yankata tauran takwani hakan. An gama batu, hannun karkara, kafirakun yankama na tauran, ahu, kuma ruru, haka gami wuta, ira ya taura takwani ma ba.

Illa rabbal alamin ganta te duna jinan kama. Yo, yare, tuwa nungata ne, ba wano, a ga tafayin na ma’adowun isunin da ƙorniya. Yo, ita ra yi yana? Giyararra ga makita k'in jiro fa ba wano Ibrahimu danga ti faɓaka so, kismeni, ma san ballaka ma baba mangatan bi, ma sai na Adam, fa ba ma Adam. anga nyini gelaga makita ibrahima soro ko afa baniku la alla na kita kisme wala ko khone sere gani alla bat ma kenya kenya re kemine bagan bona gan khimpe nande fe no ma dum li kember har alla gano ko bono ogana na uti ibrahima kenki gan nda gata ko ma baba adama manga de khabi manga de soro ko nyini gani alla bat ko do kenya gata illa rabbul alamin gantaati dunadun ko dun kama awro kembana fetin konnengo

ma kenya awata wani ni inke da ke kewuri a wurin mani gillaganahira ga tauranya ne a ti ganta ta itinu kama allazi kamenai kebe halakani a aya gadi taga kuma nuna halamanin taga harba ne a kontare da ikun yandi da beruwa yandi fabirkiyu don kamenai kebe gadi nntaga fahoyi A keng, a keng kemene aaning kandana ibrahim ibrahima afaga kooran katta ausulu nam nemani lesil keng ni kengefe aga ku bene jaten konu sasa aworofat kubana no de berni no kemene ibrahim wotu nant aaanda fofodabla fofo de berni kha aga koora kata ku fi xorobe kuna gali nemani lesilni bawona tagande a do kande diina kemmbere

i kandan walladi ana tunka kuebe owa yuthimu ni aya gin yegandeni wa yeskini agin kumarini ngar sekxe agil alla hmm? antagi l koumnonid antagl tegue fotand agil alla. wa idha ida maridetou fawa yashfini gelingana towoy a ke ngalla ayanin celandeni sa inna ibrahim ada towoye ke ada dambi katidou bawona hadam rem nan towoy agabé asababu ngakitana ñimmé go aa dambi katidou kudo ta a duban ku dona njikku gangado allah gelg ngana towoy akengalanin selandin yor to maha selanutudganaaamo kutug alla kan bawana sadna ibrahimati

yo me tun kebe agi alla gi karni suma yuhini sagane brand kallem balle dongo al imatat wal ihya alla bana golen ken biro so ken ko wona ko ayu meni nan de sere suran karni ngar se sere karni so ni ganganne nado al imatat khotte ke gari mokombe amati wal ladhi yaqtulni ama ken ko de yaqtulni alxatleu kena fo a na fow bonondigo fok a na fo bonondigo ilfaut a na suufi a bonondigo hara ngana posné gñaminni séré an paga fowa bonondingooa kusakknakanta gañ iiju ké gidakhouna dima bé wo do odo hijano daga sinego Uh, soninka igo yogo xiju pal le anaga towoyi quoi bon gel xiju keg fere fere srie yo ad ada xiju ngorlu ku susu, susu, susu débéry oyangafa o yangkafale minani euh towoye ke ga jegi quoi bawoona kengkanang keitela conci feyeng qui hopitalin quoi yo oyangga falle keta jegi aa anrk hrnana anga mére kaati wutu andan daga hôpital hana mobilu han daga vraiment aga mohobé sawapa bon nkéri nhégé kat téy anta digamounu siri o da woutu naaro éssentiere nokxonayan khandi o do roa ko puspusi n kamma ga mobile cin gini kemgbe da yi me ka ji muku nnukwu jakken ga ta doyoyonkin bakin yanime. wa ta daga ambar jiki aka a koriya ta fahimhanninkwa arkite kan ya kuɗu. nke na teksi guma ya su gana dandaga na digamunan ta kiyanar a ga nafahi a 1997 ma'ologar falk tana o ga yi ga mobilin kitana o ga runa

sern bakaxaa ñongki buusan pete aae xarimankarantang ando seren masalanga anga nae sednkamenandi xalifal aa buus bakka fetengatttante digam al imatatu tatu awuren kena xaal xatulu kenke fo andna fo abonon marafa coté guma wutan na katu gidewuta mm? donc allah baanang kat kena atwali walladhi yumitni yu aken ayalla ayalawinkerni huma yuhini sage ani mbiran kale walladhi walai anatonga kemene kebe, kebe atma'u ngata mahina an yaghfira li khati'ati yawm ad-din ani khafari al-khayman kafari al khati'ati yare makatim putundude alhati a wouré feta futunde ndé ngana to taw golu golo bouré débér kena djunubou na anga mougou soro ana mo foutou ke fet futunde de sayna ibrahim ar golu boura débé ba a atani djunbou ni nha férégo wokou kha wo diotini ba o ga to kama la ga lakouta noga wonda hara diotini go ha? an on the same day. Say na Omar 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 bin Abdul Aziz, rahimahullahu, uronga na roita win win wagua. Ma ilenga nkrewa. Hakati yake na asimana ma matoa yagua. Aga win aga songo nguo. Nanti kano kumila la magri gitirni merefoni nguo. Ah, orang

agar garo garoku suke Bo ba'u, sela garo na garo fe adai kolo dina musula hanyar? Kasu yi kun garotu? Agarotun ni iga ta yi uh, asirin gata lullayen daga manubata a ga tikin da sela ko mm -hmm. hmm? a gan tumulin da ba. Ba a kai magaita a da kailar gare? Tagai, a da kailar gare ne. Makaita ba gara ay oyitu oyitu on gaare o kuusa san gaare en pogo ben duna dum muree nyaay go an ga dunga siron mo gonne an ga euh ya garu fili am na ga bana na tan do ba anda divorce go kudo ina katu matu edima edim poso be ga ina ko ana on fam sel nyaan go fam sel tin yamane jamaane ga fam sel a khay sare yo me khatini khana gnani an nga ra mama gaara <laughs> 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 fo nine fet ke mene an ngaara do du, douna dou nafanggui b ayogoye ñana soit yakharu mpil goumekeke laala daktungono fo ne natan téla a na filo otu man na baane waraga anaga natan waraga make naf keŋey ayego xaye bon ya iman maha xa e ga na aid ningkité aati bo yakke ke fe yan yango fam seliani kenya gaben wo an ka faga bren kenga ken khal se haram ndiano ko ah sino maneme an haram en ko an nal woyent ko ti kenya an nam nal lo harame ah eh, eh. nam donc ibrahim itike adkenya gare. E, garé filanli bé khati e, ado ya yakha ké gataga ma misir anama tounka gniugou bouré kébé a gana yakhari nthirénŋora makha a gatini woutougo yo a gati gida gnakharé gnanigo na dina kara touwanonti bon pacqe tawouriya gnani dina nkara a waxati iti fili banagni moussilimo ngo bo dina kara a yakhi gnani ga

bt immxayowaada ti ke digaame cund sadna ibrahim walla itan do keña yogon gaatla ku ñimme fe awoñana xilaf la aola parce ue anaba ñumu angaa fo yogo dabéri ken po adagante fonter xa aa foi toxano keñagampos kenqui wala na fo ntokhono i kou martaba ngwa na fo fini fili e su de gantoan no ga banen yan banen kam ngwa ga nga wulanta ga ken na na wure ken debari kun kel ga no ko futu yo nti amana ne kenya kan na hayno kenni amo jinu mu su debari na ma kharangu ndeno An ana guluburan da bari uru katalagu. Kembal, sai ibrahim birane a 5 o continent duwawun yantuzoro, a Atirabi habili hukumin nke ma ana tuwa ku tuwa ku yi kininga tekinin. An na tuwa ku kinina, wa alhuk ne gan an nabi mun jama xefaru jama al khiyaman jankota waj'al li lisana sidqin anna tongu ne ne ñi ndanga lisana sidqin anna ma sire ndanga fil akhirin falanku yo nda tafsir fil la ko ku sura wutini lisana sidqin sirtu ke tafsir fanabe nga jonga ya kona tongu ne ne ndanga ay lisanan sadiqan a nigna toŋou gnaga wourun nenén kama falanko mfalanko gana ri i ga tini ibrahima ti ibrahim ti anani nga fofo kanagna tŋaaganana lakhamni bakimahanahagana garo na tokho du falé soro nya ga gaga garo kama kendjirbou ngueb an garo nya. Garo nya filenta soro nkhagi wouta makha afrwaja' li lisane sidkin ayani min al lmausof ila sifa ay so fana, li lisan sadiqan tafsir filandi waja' li lisane sadkine an na maxankoud suraniangitang ah? tigan de jakinda fil axirn faalang ko ayani an na eh, fallang ko ke ita ke duwaawkun ke tafsir fil douwaaw ke Ba wa ran, no e, kusu Fallangabdin nan kusu su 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 asu ibrahima Mulla, asuwa Jaki ne, asuwa Tiga asu dambin katidu, Yahudin na ku ya jina gwai, wa Nishari na tekunya ya jina, mari sefe Asu ibrahim futun katidu yi, don ga aka yi a Jabi, anna تيغاند سيرين غاند في الاخر نفلانكو واجعلني من ورثه جنة النعيم اننيا كفني جل الجنه نيمانتك خي مخانتلوم كوبيني غا آه. خي. خين كوبيني جنة خين انن كفيا الله كو اه نال جنة خي وخاوتو نتا خين أنا ان خي كني An kebe che ne a ganakara na nanaburu hutu, che ne kenya? A, yi o, kai che ya ha ma na nima ne. Ya gwani ti, kai che, kai ni? Eh, iti Sarsugaya eh, kani fili nan ma. Sarsugaya kani fili kayan maha, Jahannaba laganauta ga kenya? janna. donc ku be ni ga daga eh, ka ka Jahannaba ka eh, kafir ku keta ikani eh, musulman ya ne che yogoni khaati baba adama tabana kouta ndeena ken ka ma siri ndesimma wo gari mata soorabe gono safa kam ma siri aldiana kbbaba adam gañanoho kaaldianani etcqa laaana aldana kébé kalé falé woundiye o sogatélé me ñino agañoŋo da takhé ken aldianna a ñino ñayba wala a aljannatan ta taban e tuwano wani kungutu na wani aljannafin jannat na yin faɗin urebaga ma jannatu ta jiri da aljannan kayanta da a adamu waro nun yana wuri baga yau a makagganye yau a kudur na kone nan tanganari duna yamirin da kabin da yan damar tango ga yaran yamirin da ke ha kuɓe ne gatta ayi an do e eh, baba kebe nonga, nyay, Sefe, ro keeta, adama aljanna kebe kalle fa logato no nga ayi no nyaay a bogo se fe awren man ne kuɓe ne garni ro aljanna keta e fagada adama xewo ida xe yo ha ke tafsir marin kay minga siri e, na so ko ne kam o ga ya te fo fo gari no gata ko aljanna ido ido o do faba adama xe yo baba adama ha do ko xe ya ga nay letel no بونات لال جنة أغان كوخين قل لك أنا أوكوغرا كينيا خي أغار كوخي أغار كيما سري خي دونك تفسير فنا كي بنغركو كلا يوتيني أغان كنا كافر نال كان خي كلا يوتيني يو تفسير سيكاني نونغا كي ميلي كات كينغ سري ماتو كي ابن عاشور نغم موسى ابن عاشور رحمه الله a kan da ke waje aliminuwar sati tl... jannatin na na'im aya uh, uh, ne annin ya kafin kuɓe ne hakka giɗanga gali aljannar roe ne ke istihqaq na ha? alistair haka giɗanga aljannar roe ne yau ke ƙwani ke tafsir mini sirisirin gwai yau har gana ya aruba ne ke kanta mai girin dini ba wano uh, gila gana a ganata na kafin ninkaye ande kafirin kan khe anyi me hakka ngonnga an ka ke be gona ande ko bon bawno waj'al min warasat jannat na'im ande kafirin kan le ngut bawno ser suka kani filanta janna fo magal janna ba don go anga dagal janna an ka ke no anyi le kafirin ka khe kha an ka ke ande khe ko ah wala ke na ke tafsir la gre ke amin ke sirin ko hmm nanti an nañak kefen coubeni xaq xe ga yesta xaqana aljanne royong wax fir ly abi an na xafri impabadanga innaxu kana minadalin im pabañik kefengele sankeuntoña nda ke nantanea sankutenea sakutea anken ba bidagumeanan tg Han? Gwamnan Garnet Sakkita kana ken kwan Ati ana haifari fapuran a yin nahuka na minna dali na yau ke kundu? A fagaduwa a matu yada makin gani fi? A ke haifarin da ke duwa aikunari Ibrahim Magar karnu lagara nan migara ga lalanya ga ta sa'as ta fi rola ka Hafian. a ha. min gadin kaman nya na khafar gos mure nya ndang kaman anya tun ko fonnan ci rating ibrahim xam it kenya faga ri kenya ya xiba kenya dua nge fay ke kum e mat sura tauba uh, nagati gati ma istighfar ibrahim li abihi, illa ma'idatan wa'adaha haya, illa an ma'idatan wa'adaha haya.

bawo na na gai na Allah na haifar gasmuran ya kafiru na titille, an Titille. donc ibrahim da hannun nya ragada, kata ga labe na da nan ta kafir ya wala nan ta kalli kafira ku ne. Don, <mimitation> sura ta ba illa ayayake, turar kana istighfar ibrahim li abeehi illa, an eh, wamma ke yahu ke da kundu. ayi len katu ko yo won ta ayi len katta fa be ta ayi len ibrahima bi mana fa be nya nya gade xamnu la gada fa be nya nya gade mi ga tuube ko ibrahima khata adal la gada yo won katta ayi len katta kom ibrahima yi mande jikel gana la nya ma tuubi kha ay ke le gere falamma tabayyana annahu adun lillahi tabarra Bram baga labara nanti ke kun Allah kon ne yani. Yo, yare. Parce que manen singe le kat ke ngaye. Agar Allah nya ga faabe euh, ke da ngara ga duwa ngada. Manen ke nya. Parce que Ibrahim ra xamnu nya ragada. Khagarin Allah alla alla bada ngana nanti Allah kon ne yani. Allah bada kan di manan Allah kon ne yani. Yala kalefa lan ba wala gele dunana. Bi mana yala gele dunana ba wala la haran ba. parce ueer bega batagata agatu wala tou xisini yauma youbasuna maxy ñagund kota kebé ga wundin qui komo gundi kota maxi ñagund keng kota alla had xanu laa Allah aribrahim fabaga bakay

ibrahima Gati, wala Tukhzini, yau ma yu ba a kota kebe gi wundunu ba. Nabila Ibrahim faba, italiya man can kota a rufaben ya gami, hadishe gani Buhari ya ba. A rufaben fabe gami, kemgbe da faba ke ayye sun cufinante, fina. Aati faben sun cufina. ke hati An bari ya bat fa be Nata don an gani lanki, an gani ta marufin ku tan maryan kutan lanki ku. Ibrahim Nata awon kama, awa an haɗa hannun ya riginnanta tun yago ne na alkiyaman can kota, ya la yago yi ɗanga na ga khoton dinanta an niyim fabula tonu bakin neman ba. Mai Ibrahim kawo tun ine nñd mais pourt hadice toba ina ibrahim la awahu khalim owoyaggoya ngana i nanangkoring Al awau alesly aarani to xé gana donc ibrahim agas suno a bouru añi a yi ne ya da otuwar offa a bangare bona wuri an damfa ba na mai wuri eyi tsalafiti jihanna ba. na billa ke uboci ibrahim jelgimi me billa yi nnohu nga yole ne meputa khartunanti abar taunini khartunaninya Amati, tri aikinka ne yammuniyya inahu a inahu min alik

in na binimin ahali. Wala, a tun lullar mai kaka kafinan koren ya da, an ke kan kita nun ci kita nan jire. A yi ne? Bai an gotunantarai mebe a kun ya bara. Hake, koshi shi wani kuka ta da sa'a'aitun manarai mekuta sa-rayon giya. Hakura si forta na ko A yi ne? Allah fara ya kama saraa muru. nan qafir madang, madan atalla mudugew me pour da farengou tounda kara fa bandine en ko akama inne ndutu ada alla du nge bournaatina nyaaga an ayam pamara alla mudugew khaa atinne du nge khabran ken jura ta inne donc baba ibrahim ak hayneew ayne khara kha to won khanjonde kama ko pak

kelleke ibrahim na ko so bari bakkewu bon ay fa be so ran ana bari bakkewu ah fa lamma tabayyana lahu annahu adu lillahi yogoti ken ay al khiyaman chan koten fa renda nanya turnge et man nange ka fa nya turnge parce turnge ana gel daban ju fo har kebe Eh, agakhani hakilé ŋoundou wala na dou a hadiountéygoyo baba ibrahima kha eh, agama noukhoudou nkhoulananthiou noukhoudou nkhoula khoula ga a nda ibrahima bari baké donc eh, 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 do gongo bawono alatinta yagoundini donc ama

la sikkeré illa yaumala la yanfa malum wala banun alhe manthangoto ana kota kebe nabadore me ganta fo nafana man atallaha gandati be ganari alla bi qalbin salim ta sondo nkissinte sodomebe sikka gantaoho smedfi kp tohskgant soome snoh fi gn btf

واسكر هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين